danna alamar subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyoyinmu a duk lokacin da muka ɗora. Kar ka manta, subscribe kyauta ne, ba za a ɗaukan ma facika ba, saboda haka ka daure ka danna. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu. Kamar yadda a baya muka kawo yadda ake haɗa chatin na ƙarya, yau kuma mun zo muku da yadda ake haɗa kira na ƙarya. So yadda ake yi shine za ka shiga cikin Play Store, sai ka taba gurin nan na search din nan, sai ka rubuta call assistant, sai ka taba search. Bayan ka ya zo ma sai ka zaɓi wannan na biyu din. Bayan ka zaɓe shi sai ka sauke shi a wayanka. Idan ka sauke shi sai ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi zai kawo ma nan, sai ka taɓa nan, sai ka ƙara taɓa nan. Bayan ka gama gashi nan ya zo ma da zaɓuɓɓuka da yawa. So farko ya zo da kola. Gurin da aka sa kola za ka shiga kamar haka, sai ka rubuta sunan wanda kake so, kamar sunan wanda kake so ya kira, kamar wata ce kace ta dame ka da kira da sauransu haka. Bara sa kamar Maryam, so ita ce ta dame ni da kira haka, sai in sa next. Nan kuma sai ka samu nombanta, in ka san nombanta sai ka sa. Bara in sa wannan nomban. So kamar wannan shine number ɗinta, sai ka ƙara danna next, sai nan ka zaɓi ƙasa country ɗinta kenan. Bara mu ga. So gashi Nigeria. Next nan sai ka zaɓi time ɗin da kamar ka ce lokaci kaza kun yi waya da sauransu, ko kuma kawai za ka iya barin shi a yanayin yadda time ɗinka na yanzu yake. Nan kuma za ka rubuta kenan za ku ɗauki tsawon awa ko minti ko sakan ko dai sauransu. Bara in saka bar sakan 30 a nan. Bayan ka gama sai ka taɓa gurin nan da aka rubuta done, so sai ka taɓa save. Bayan ka gama to ka gama da kola kenan. Idan ka so za ka iya taba nan gurin, shine za a kira ka yanzu. Ina taba instantly za ga an kira. Brian taba. So gashi nan za kuma nan wannan zaben kuma za ka iya sa call timer. Brian sa kamar sakan 10 ku gani. Yawwa gashi bayan sakan 10 an kira. Again kuma za ka iya zaɓar time ɗin da kake so, ko sakan 30, minti 1, minti 5, minti 15, minti 30 da sauransu. In ma bai ma ba za ka iya taɓa nan optional time. Nan za ka rubuta lokacin da kake so wanda ba a lissafa ma shi a nan ba. Sannan za ka iya sa schedule, shi kuma kamar ka ce a rana kaza ko lokaci kaza da sauransu. Nan sai ka taɓa plus ɗin nan, za ka rubuta rana, ka faɗi rana da time da sauransu, sai kai save. Bayan nan lokacin na yi za a kira ka da sauransu. Bayan wannan zaɓin sai kuma wannan genitive din nan, shi kuma kamar za ka iya sa girlfriend haka, ko kuma ka zaɓi boyfriend ko pizza, ko dai ga zaɓuɓɓuka nan da dama. So bayan wannan ga za ka iya canja ringtone din. Kamar yanzu in ba wannan ringtone din da nake so kamar wanda kuka ji ba, zan iya canja ko kuma again. Sannan shi kuma nan zaka yi adding voice. Bra ga yanda ake adding voice. Bra kamar an taba voice. So ga wani voice da na yi recording. Bara ku ba na gida wallahi. Sai an jima haka. To shi da. So wannan ɗauka kenan
kamar shi zan sa a can gurin wanda za a dinga min magana da shi. Bayan na abin nan gashi na sa shi shine zai abin nan, bara ku gani. Assalamu alaikum salam. Kana gida? A ba na gida wallahi. To yaushe za ka dawo? Sai dai an jima haka. To shi gana Allah ya To shi kenan. So kage yanzu mutum zai iya, idan mace ne zai iya samun muryar mace sai mai irin waɗannan maganar da sauransu, ko kuma dai kai ka dai kun san yadda za. Sai nan kuma ga teams, za ka iya canja team din da kake so. Kamar yanzu zan iya canja wannan team din na kira. Za ka zaɓi irin kamar yanzu wannan da shi nake amfani da shi, ake kira da shi ne, aka kira nan shine za ku ga abin nan ya fito. Za ka iya canja wayan da kake amfani ta mata nan gurin, ga sinan, ga Sony, ga HTC, ga Nokia, ga wayoyi nan dai da dama ga sinan. Sai ka je ka zaɓi irin wayanka, ga Tecno, ga da sauransu. Sai ka zaɓi irin wayanka sannan da sunanta da kuma yanayin yadda ake kiranka sai ka sa. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyoyinmu irin waɗannan duk a lokacin da muka ɗora. Sannan ka yi share ɗin wannan bidiyo ɗin zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Mun gode.